Matsalar tsaro matsala ce wadda take addabar wasu yankuna na fadin jihar Zamfara da ma wasu yankuna dake makwabtaka da jihar inda ta zamo barazana ga kiwon lafiya hadi da noma da kuma al'amuran yau da kullun hadi da kasuwanci inda kuma wasu magidanta suka rasa matayansu wasu kuma matayan suka rasa mazajensu wasu iyayen suka rasa diyansu wasu diyan kuma suka rasa iyayensu kamar yadda aka tsinci wani yaro sakamakon tarwatsewa na yan uwan shi da suka yi na fashin yan daji da suka farmake su ga da yadda tattaunawar mu ta kasance da shi kamar haka abunda ke ta hada ni nazo da wannan yaro don a sashi a duniya ayi cigiya domin koda Allah ubangiji zai sa yan uwansa su ganshi don su taso su zo inda yake su karbi abun shi ina ka same shi ne abunda addalilin zuwan shi hannuna lokacin da DPO na ma da ya turo ma DPO na Tudun Wada police station wanga yaro tare da takarda ta police report aka zo local government don naga lambat naga takardar report na yan sanda sannan shi kuma chairman na local government ya hada kwabarin letter ta shi tare da police report na yan sanda a ga an ka tura ministry of women affairs da muka je women affairs kuma duk da haka tare da farmset da commissioner da director kudi da shi deputy director na social department na go sau local government sai da aka yi takarda cikakka cewa yaro na hannuna tare da shedu aka yi aka sa wannan CB number ta yan sanda cikin wancan agreement da anka rubuta na cewa wanga yaro na hannuna yanan yaron yake lokacin da ya zo ma gaskiya ko dibuwa bai yi saboda Allah don kazantar da ajiki ne da datti da demowa wanda yake cikin ta abun yayi yawa don in kana da tsanda ko hannunka baka iya kai ga jikin yaron ga idan yayi tsugunni ni ne kai bo wanke mashi ni ke mashi wanka kuma in wanke mashi suturar sa gurgudu dai ina kula da shi da kasan dan da na haifa bisa ga amana akwai wani ciwo da kuka samu yaron da shi damuwar da yake da ita zaka ga yana dariya ko yaushe ko ba li ba la sannan in ta dauro iska ya dan buge shi zai fadi zaka ga yana buge buge yanzu haka tun misalin karhi 5 jiya da ya fadi shi abbai tashi ba sai karhi 8 na sahiya yau zaka ga hannuwan sun kakkahi Eda nusun birkice yana buge buge yana hizge hizge duk alamun da yake yi a jikin sa ni ko gurgudu na kan karanta ayatul kursiyu da gurgudun addu'o'i wadanda Allah ya hore mai ina toha mashi don Allah ya kawo mashi sauki ga jikin shi na kamar yaron yana da raunuka ga jikin shi na menene tambunan nan Sara ne na adda guda Sara ne ga kiya guda an sare shi ga goshi guda Sara ne tun daga kunni ne har zuwa mummuki ne wadanga Sara guda uku su a bisa kan shi ka san inda yan uwan shi suke yan uwa ne suna lungun nan tsakanin ma da ruwan bori insha Allah suna tsakanin nan don nan an ka cinto shi wace dukan nauyin shi don ni ka kula da lalurorin shi da matsalolin shi magani dai ne zan ce ma hukumar women affairs na su yi mashi amma gurgudun da ya ci ne da sha da yan sutura ta yi to dut ina kula da su sannan ita women affairs ta bani abinci ban cewa ba ta bani ba ka san komi karancin abu an ka baka ko ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba tunda kyauta ce dole ka ansa kuma ka ce ka gode yanzu kuna neman taimako ne ko kuna neman yan uwan yaron eh muna tattare da biyu da neman yan uwansa da neman taimako zuwa gare shi don neman mashi lafiya ko wata sa'ida ga duk wanda Allah ya ba iko tunda hanya ce ta taimako hanya sake take domin neman ƙarin bayani ko tuntuɓa ko kana da number wayar da za a nemi ka da ita number waya ta ita ce 090 35 71 71 60 ita ce number waya ta ga anguwar nan da ka zo garejin mai laina gab da gidan man na gwaggo ya hanya mai yi hanya bulunku to da ka zo nan bulunkuna da gabas tsunami na da yamma to duk wanda aka ce ma gida mai anguwa isiya a yaga ba ko ya muke ba ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara Anas Ahmad Kobi Zanzaro